nan fa sun bani mamaki ba. Ai excellency mutanen suna kokari sosai. Ka ga wannan matar? Wannan alƙaliyar ba Sai ya kamata a duba ta. za mu yi magana da ita excellency. Za a yi kokari ta tsaya tsayin daka. Masha Allah ai. Dole a kira Alan Guburo ya duba ta ya ganta. Ta yi abin da ya dace. Ya magana da Alan Guburo ya ganta. Mutanen sun yi kokari sosai ta tsaya kai da fata wallahi. Ya kamata sai an duba ta sai sai. Dabati a kirawo mai fentin gemun nan. Ka san gemun nan fa a yanzu ba su gane ba. Sai inda ruwa suka dinga jefa mana. Wallahi Allah. Kira shi a waya. Saboda ka san gemun nan fa shi ya rufe musu ido. Wannan farin nan shi yasa suka dinga dangwala mana. Wallahi Allah. Kira mana shi. Hello? Hello Amma? Na? Kana ina ne? Kai maza ka zo. Wani aikin za a sake? Fentin gemu. To ai wancan ma ba a biya ba. Kuma gashi ma yanzu fentin ma yana ƙara tsada. Tunda an ba mu kujerar gwamna kuma mai duk daga bayan sai ka zo kuɗin ma da na wancan duk za a haɗa ma a baka. Ga kuma wannan ma ana so wannan. Za mu baka appointment mai kyau. Zan ma MD na masu fentin gemu ma. Kai dai ka zo yanzu ana son ganin ka. Za a yi min MD? To Allah ya sa. Kai sauri ka zo. Yawwa. Kano tumbin wake. Bidale da goron dutse. Kano mai gwamnoni. Kana kafra. Da zaɓin Allah ga zaɓin kotu. To ayi ke. Alahi wannan zangon.